Malam, yarinyar nan akwai wani saurayi da yake santa kuma ya kawo kuɗin aure, za mu iya mai da kuɗin nan kaga sai kuma abin da kace. A dakata Malam Yunus, ai shi lamarin aure idan har aka ce ana neman auren yarinya da maza komai yawansu sai aka ware kwaya ɗaya sai aka karɓi kuɗi a hannunsa na aure, an yi rukuni kenan. To idan wani daga baya ya zo ya ce yana son wannan yarinya kuma aka amsa masa, to an aikata haram. La ilaha da kamar rana irin ta yau magana aure tsakaninki da Ma'aruf ta zama haramtacciya. Yau kin kwana ɗaya a gida sannan kuma ki sake tafiya ki kwana uku, to wannan wani irin aiki ne? Ka ce dai kawai zargi na kake. Wannan wani irin aiki ne? Za a tafi a kwana uku ba a dawo ba. Haba Bilkisu, haba! Ha? Wallahi ki sani idan ni ne mijinki Yi? a yau dai ba za ki fita ba. Malam dan kaga ina daga ma kafa sai na fita din. Ka hana ni in gani sai na fita. Kai ne mijina sai me? Haka kurin? Ka mai da ni ma ta sono irin ka? Bilkisu, Na tafi kuma sai na dawo.